tattalin kaza ko haramta da kaza ba sai da nasi da ya fito wadihi saboda in ba haka ba sai mu samu kanmu a cikin rudani kauli na cewa nine planets ga littafi na zo da shi na geography nine planets da aka yi magana a cikin qur'an a cikin geography ba dai yake da magana Allahul ladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah ina ne na hada su na ce dai su ke dalili akwai ka tafi magana kan cewa ai an ce Allah shi cewa ya samai guda bakwai ne wannan ka fada mala cewa Allah ya ce samai bakwai kuma kiran nine planets wannan ya saba wa kauli samai guda bakwai abinda nake gaya maka akwai waɗanda suka ce duniyoyi ake nufi ko babu wato waɗansu halittu kaman duniya akwai masu fassara da wannan barakallahu fik sai nace idan ma mun dauka haka ai Allah cewa yayi duniyan guda 14 ne to ya ce sama bakwai kasa bakwai na'am na fadi haka na'am to azahiri nine planets in ka shiga geography da zurfi nine planets ba magana yake akan wannan duniyoyi da zaka hada bakwai da bakwai har a wafaka ko a khalafa ba dalili shine cewa in ka dauki issue na nine planets gaba daya cikin geography kabil tafin dake gaban ka gashi nan general geography in diagrams for west africa azahiri nine planets abun da yake magana akan sa yana magana akan sama ta farko ne ababen suke ciki wadannan da ka kira gaba daya kenan na biyu magana da kiyanci sunayen su sunan gumaka ne ba khalafa ma kai tsaye nayi ba amma kuma ban amince maka ba saboda sai da hujja duk inda za a yi magana ta ilimi munazara ilmiyan labudda sai an kawo hujja akan abin da mutum ya faɗa wane ne ya riga ya kira waɗannan guda taran yace sunaye ne na gumaka dalili shine zamu iya bin takaddu a yanzu mu tabbatar da cewa shin sunan gunki ne ko ba gunki ba mun amince akwai abin da suke kawowa su nasaba zuwa ga gunki ya shigo ci ana iya samu wannan ana iya samu amma menene kaulin da ya tabbatar da wannan a yanzu haka ni a inda na samu haka a cikin encyclopedia ne kuma yana cikin library ne ban dauko ba library na bane encyclopedia volume na nawa encyclopedia British encyclopedia volume na 4 insha Allah ta'ala to British encyclopedia to abin da nake so a ga mu gane akan wannan kauli na cewa British encyclopedia sun faɗi wannan magana kai tsaye ka kira volume na 4 a ka'idar munazara in za a yi wal munakasha wajibi ne abinda za mu yi magana a kansa ya zama littafi yana kusa tunda har ka zo da general geography zuwa da wancan tunda za ka yi ishara zuwa ga kaulin abu ne da yake da matukar muhimmanci don a wurin sai ya karanta in ka karanta haka ne ko ba haka ba wannan shine kauli din haka ne ko ba haka mutum ba zai zo munazara iya da hujjarsa ko bai rike ta ba ka'idar munazara wal munakasha yanzu abinda ya rage masha Allah ba yanzu abinda ya rage shine iyaka abinda na kawo na dalili sai ka kawo dalilai da suke kore abinda su safka da ku abinda na tuhume su dalili shine malamai na sunna sun ba mu wasu dawabit bayan wannan da karba an karba ku cikin al-usul ainihin usulin fi tafsir na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen Al-Wahhabi At-Tamimi rahmatullahi alayhi a ciki da ya kawo wadannan aka samu guda ukun da ka kawo sai ya ce a ka'ida ta shari'a wannan sukuti da Qur'ani yayi wanda zai tabbatar da abu a cikin ahlul kitabi in sun faɗi magana ko da masu suka faɗa din bai da bukatun nasi markar bai khalafa nasi ba dai eh kenan na me dalili saboda Qur'ani hadisi ga cikin sahiha yace la tusaddiqu ahlul kitabi wa la tukazzibuhum ashi auna wane in ka auna a zahiri bai saba nasin ka ba ba nasin da yace ka kore shi kuma dalili shine idan muka ce zamu shiga kowane fil ba na farko tukun na malam afwan ba a babin wata manufa ba magana da muke yanzu akan geography su biology malam tsakani da Allah kai primary school a rayuwa ba kai ko primary school ba to a kaida ta yaya zai mutum ibada fatawa na haramtar da abu ko halartarwa kuma ko da primary kai tsaye bai ba a kuma cikin rayuwar da yake ciki don kaulin da kawo na al-furqan da kake gwama a nan wurin uqul da kira Sheikhul Islam ban yi muwafaka da kai akan wannan ba sai kawo dalilin da ya saba wannan na biyu na'am shi addinin musulunci idan ka karance shi ana duba abubuwan da suka saba wannan kuma ba wai na tashi ne kai tsaye ni sai na tashi na ce waɗannan abubuwan ba kyau ba sai da na duba su abinda Ibn Taymiyyah din ya faɗa da sauran abubuwa wanda na zo da su kafin in faɗa ba a ra'ayina ne na faɗi wannan ba a bincikenmu da geography wannan kai tsaye ba haka yake nufi ba ana iya samun kuskure a cikin karatu da ake biology geography ba mai inkari kamar yadda a cikin takaddumu na musulunci ana iya samun khata'i dauki fatahul bari ba mu da shirin sahihul bukhari da kai wannan a gaba ɗaya kusan a zahiri yake ake sallama a duniya amma akwai alimai da suka yi tambaya shin ya halatta a cewa Sheikhul Islam rahimahullah abin nan Ibn Hajar rahimahullah dalili shine saboda wasu akawal da yayi a babin aqida amma malaman sai su masa insafi a shi kenan hatta littafin da muke amfanuwa da shi bai tsira daga tsammanin a wajen wani ne ya kokarin kowar rahama daga wanda ya faɗe shi ba a shi kenan kuskure irin waɗannan ababe ɗaya biyu idan ya shiga wannan ba shine matsaya ba akwai kauli da zan karanta mana nan in malam ya amince malam ya ban dama kafin ya kawo abin da zai karanta zan shin me ya kawo waɗancan suke ganin cewa shi Ibn Hajar a iya ce masa rahimahullah
za a ga ya masa akwai wanda suke ga wadanda na san na yadda da kai akwai wadanda suka ce a iya cewa Ibn Hajar rahimahullah saboda tawilat na yadda ina jiwa na yadda da wannan me ya jawo suka fadi haka saboda insafi na me ya dawo su wadanda suka ce a iya yi ko suke tambaya din saboda khata akhta nasa na akida wannan ya nuna idan akwai akta a cikin wani fanni baya inganta wannan fanni to jazakallahu khairan barakallahu wannan abinda Ibn Hajar ya rubuta yake masa inkari shine ya rubuta a bayin itikadin sa ne kawai jazakallahu khairan wannan kuma wanda yake karanta kake haramta masa ai ba itikadin sa bane misali theory na Charles Darwin muna da malaman da ba inda za su yi rubutu akan matsala ta addini ba tare da ikon Allah ko arabe sun soki ainihin Charles Darwin ba kuma hatta kafirin ba su wafaka shi ba da gaskiya akwai Dr. Haruna Yahaya iya kasar Turkiya iya ganin su kowa rubutu duba the truth about the life of this world Sunday wa chapter duk inda zai rubutu sai ya rugurguza theory of evolution kuma a lokacin akwai magana da kafara cewa in mutun yana karatu dole sai ya karanta waɗannan ababe a cikin karatun da yake inda ya shiga jami'a saboda akwai mawad da ake na gaba daya wannan ba dole bane mutun da ya shiga jami'a sai ya karanta in ya karanta ba itikadin sa bane shi Ibn Hajar mallaka yake da makansa itikadin sa ne kuma abin da ya rubuta kenan ya wafaka amma yanzu sabanin mu shine shi wanda ya rubuta Charles Darwin ya yadda ne ko bai yadda ba wannan shine kauli naje ina karatu ya kama ni an karantar da ni sai aka khalafa mun akai malaman sunna suka bude a karshen kowane littafi wasu daga cikin su in suka yi mabdu'i mai muhimmanci sai su bude bidiyo ko shirkoki a karshe suna dogara da hadisin Hudhaifa radiyallahu an kana an-nasu yas'aluna rasulullah an al-khairi wa kuntu as'aluhu an ash-sharri makafatan ayudrikani jama'a suka tambaya annabi Allah kan al-khairi tambaye sharri tsoran kada na auka ashe suka rubuta sharrin ba itikadi bane amma ba ta bai da su dauki Sheikh Muhammad Nasir Maulana cin akamul jana'is a wannan karshen littafin nasa ya kawo bidiyo amma ban da zai ce ya wafaka ne don yayi ne a babin tahziri shi Ibn Hajar Maulana yayi ne a babin wafakawa akwai bambanci tsakanin wanda ya rubuta abu a babin tahziri tsoratarwa da kuma wanda ya wafaka kuma abin da yasa na faɗi wannan shine ka'ida ta addini bisa ga abin da yasa na dauki wannan matsaya da ƴan uwantaka da yasa nake wannan munakasha da malam ababin fahimtar juna akwai masail na addini da malamai sun faɗa daraja ne mai bada fatawa gabanin ka bada fatawa a waje kaza mai darajar ka gabanin ai kaza mai daraja kaza akwai fatawa da idan ni na bayar ababin addini ban yi kaina adalci ba saboda ban kai na bada wannan fatawa kat'i ba sai dai innan kalo maganganun malamai su suka ce kaza in ta kama ne nake tare da su ai wannan ba akan wannan bane babu a cikin malamai ga mana mutum kwaya daya da yace akwai jami'a yanzu da ake karatu haramun ne a je ayi karatu a cikin ta saboda wannan kawai issue na theory of evolution ko kuma saboda Charles Darwin ya haramta karatu gaba daya abinda suke suka yi magana insafi ina da fatoyin su anan wannan insha Allah ta'ala ina bukata mu bi da kai ko da akwai kuskure sun bada fatawa a je a karanta har ma Ibn Uthaymeen rahimahullah yake cewa wanda yaje karanta waɗannan da niyyar gyara zai yi naqabi akai inda ya fahimci aqidan naqabi din yace mujahid ne inda Allah azza wa jalla a cikin maganganunka da kaja shi Nasiruddin Al-Albani a cikin Ahkamul Janayiz da ya kawo bidoyi ya kawo ne saboda nisanta ta hannu duk mutumin da ya rubutu saboda tahziri ko ya rubutu ya yi nakadi ko ya rubutu ya raddi akai baya daga cikin wanda ake zargin sa wanda ya rubutu ya kyale nan ne malamai suke sabanin bai halatta ma ya rubuta ba waɗansu haka ne to amma abinda za ku kuma bambance akai shine wannan muna magana akan na theory of evolution wani musulmi ne ya rubuta a babin ya yarda da shi a babin itikadi da har ya saka bada fatawar kada ya shiga jami'a wani musulmi ne aikata wannan dan wanda zai je karanta biology kuma fatawar da ka bar cewa ko kana ganin dole mutum sai ya karanta ko wanda zai jami'a bai karanta ba ni yanzu nayi jami'a gaba daya karanta abin da kake so karanta nayi jami'a gaba daya ba abin da ta bada da theory of evolution gaba daya a karatu na san ana iya samun sa kana iya bincike akai saboda rubutun da malaman musulunci suke akai musamman waɗanda suke na zamani akwai rubutu da Sheikh Yahya Harun yayi akai wanda yake rubutu ne mai matukar muhimmanci ga duk wanda zai magana akai ya sani kuma akwai malaman da suke karantawa da in sun zo kai ko a jami'a ne sukan karantar min babu tahzir ne abin da yasa ni dauki wannan wasu fatawoyi ne da wasu malamai suka bayar a kaida ta mutu ahlus sunna tunda mun san akwai kasawar mu a karatu akwai kasawar malaman mu da wani bangare a karatu me dalili suna kokari da zafin Allah kira a Najeriya akwai fatabar da su kansu ba su ibara sai sun tunkari malaman duniya hikimar samun irin su rabi tsaki na rabitul alimi islami su samun al-islamul yawmi su samun lajina da makamantan su shine hikimomin samun su don kokarin matsalar addini ta duniya